alaikum, barka da wannan lokaci. Fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Da Allah idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel ɗin namu, ka yi haƙuri ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan bidiyon ya yi maka, za ka yi like. Ina muku albishir da wani website wanda ake samun kuɗi online, wanda ma idan VIP1 kake za ka iya samun 30,000 duk wata. Idan kuma VIP2 kake za ka iya samun 30,000 duk wata. Idan VIP3 kake za ka iya samun 140,000 duk wata. Ku biyo ni da wannan website domin ku ji wani website ne. Wannan website ɗin abokina ne ya yi amfani da shi, ya cika shi sannan yana musu aikin da suke buƙata yana ba su. Sabida wannan website ɗin legit ne. Lokacin da zan nuna muku shi za mu shiga Instagram ku gan shi verifying ne. Ai mai verifying, sannan kuma website ɗin idan ka shiga za su baka tax ne wanda za ka musu. Only liking kawai suke buƙatar ka musu. Idan ka musu liking za ka yi screenshot ka tura musu. Wannan website ɗin dalilin da ya sa ban nuna muku yadda ake yin shi yanzu ba sabida abokina ne ya yi, ya ɗebe kuɗin ni ban yi ba. To wani sati zan ɗebe kuɗi, ina da tabbacin za su ɗebe, amma dai kafin in gaya muku ya kamata in san tabbas ni na ɗebe kuɗin. Sabida gaskiya muke saki ga wannan channel ɗin namu. Abin da mu muka riga muka yi aka bamu, to shi za mu gaya muku. To idan har kuna ɗaya daga cikin masu jira, so muna so mu ga comment ɗinku da liking ɗinku da subscribe ɗinku. Hakan shi zai bamu ƙarfin gwiwar da za mu yi sauri mu gwada muku wannan application ɗin.